duba na stone pipe ko wasu tool nasu duk suna a can. Da ka yi sacin kamar yadda kuke gani na misali da ka sa stone.pipe kana sa za ka gani sai dai ba za ka samu access da wannan ita stone pipe ba sai ka yi connecting wanda shi ne za ta yi aiki da ya so wannan shi ne kawai insha Allah. Ce murna na Pizza Day duk shekara sakamakon wancan gudunmuwa da ya bada 10,000 Bitcoin aka ba shi wannan pizza wanda ba ta wuce a lokacin kudinta bai wuce $50 ba ko $20 ma so amma a halin YouTube ita ke kawo YouTube ya zama mutane ba wai ya kusa da development ba abubuwa masu yawa sosai yadda ake creating shi kanshi application kadai kamar shi ya koya wa abubuwa da dama. Jama'a assalamu alaikum. Kamar yadda za ku gabata sunana Gambo wanda aka sani da keyboard. Speaker ta dan je sama. Yanzu akwai abubuwa da yawa a wayarka ina turo ma wani link na phishing scam ka danna shi za a iya zuwa a cikin wayarka a ɗauki wasu bayanan kai da ba ma baka sani ba. So ko wayoyin da muke amfani da su akwai wayoyin kamfanin wayoyin da suna amfani da yadda mutum bai sani ba. So amma mafi tsaron wayoyi da aka sani a duniya su ne irin su Samsung, irin su iPhone, irin su Infinix. So akwai wasu wayoyin da za ka ga kana cikin amfani da su suna ɗora ma talla ko suna ma wasu abubuwan. Shi yasa irin wannan abubuwan za su iya sawa in ka aje password naka a cikin wayarka za a iya sace su. Shi yasa manyan yan crypto wanda suka ansa sunan su yan crypto ba ƙananan traders ba wanda kuke gani yanzu wanda suka ansa wanda suke da Bitcoin a wannan nasu sosai ba sa amfani da normal wallet da muke amfani da ita wannan suna amfani da ledger ce wanda ake ajiye ta so wannan ta fi tsaro ta fi gobe so ala kullu halin da yabo blockchain tana ta ci gaba tun daga wancan lokacin har zuwa yanzu kamar yadda na ce zan muku misali da Tom blockchain da suka zo suna aiki su ma suka bude fasaha ta blockchain kamar yadda Bitcoin yake da blockchain nashi ya yi gini a can wancan asalin blockchain asali guda ɗaya ne so amma da aka zo ilimin financial aka zo Satoshi Nakamoto ya dora Bitcoin akan blockchain so shi ne aka samu dama kowa ya zo ya building akan blockchain so shi da kuke jin ana cewa Tom blockchain ko a ce Ethereum blockchain ko a ce BNB blockchain da sauran other blockchain da muke da su sama da guda 500 da su a duniya akwai blockchain sosai a duniya wanda ko nan Najeriya muna da blockchain sama da 5 wanda 'yan Najeriya da suka kirkire su kuma suna building har yanzu sai dai ba kowa san da su ba sai dai mafi yawanci wanda suna na Najeriya gaskiya suna abu ne sai dai alhamdulillah yanzu akwai yan arewa sosai da suka taso suna wannan hidima wanda ta wannan blockchain insha Allah so saka wannan tare shi ma zai ƙara nuna zai ƙara ba mutum ƙwarin gwiwa ko mutum yake so ya yi yanzu ilimi free yake ko mi free yake kawai da ta ake bukata ka sa a wayarka ko computer ka ilimi free yake akwai AI da yawa wanda za su mentorship naka kawai abin da kake bukata ai kana son mentorship saboda ba za ka iya amfani da AI ba ka bashi prompt ya baka abin da kake so sai ka iya prompt ka zama prompt engineer so kuma in kana son ka zama prompt engineer za ka je YouTube ka yi bincike akwai bidiyoyi da yawa wanda aka yi a YouTube mutane sun yi bidiyoyi da yawa sosai sun yi bayani yadda za ka zama prompt engineer ka zama kana ba AI magana ya ma ita yadda yake so sakamakon mu yanzu mutane mai da suke amfani da AI za ka je kai tsaye misali ina son AI misali ya wani technical analysis akan wani course zan yi trading misali so in ka shiga ka ce wa AI ba ni wani token wanda zan yi trading din shi yanzu wanda zan samu kuɗi so zai buga ma hauka ne shi AI yana son ka fahimce shi yasa ake cewa abin prompt engineering ka fahimci da kanne shi yadda za ka iya bashi magana ya baka daidai abin da yake so daidai abin da kake so so irin wannan hanyoyin kamar yadda na ce muku akwai ilimi kyauta a duniya yanzu ba ka bukata kashe komi kawai abin da ake bukata wayarka datarka lokacinka sai kwamfuta in kana da bukata wannan abubuwan kawai shi yanzu ake bukata yanzu akwai manyan universities na duniya wanda suka zo suna providing ɗin ilimi kyauta a cryptocurrency kamar AI Alchemist University kamar DM University da sauran university akwai su suna ba da ilimi kyauta akan cryptocurrency da sauran harkoki na blockchain technology sosai akan kyauta kawai lokacin da ake son ka bada so a hidimar blockchain gaskiya akwai alheri sosai kuma akwai kalubale kawai abin da ake so shine ka samu ranka kana son abin dama kuma ka jajirce ba abu ne wanda za ka yi rana ɗaya ko kwana ɗaya ko lokaci ɗaya duk wani mutanen da suka zama successful sai da suka dage sai da suka jajirce yanzu BNB wanda yana ɗaya daga cikin babban blockchain a duniya kuma token nasu na BNB
yana ɗaya daga cikin babban token da ake da su masu manyan market cap a duniya sosai wanda suna da biliyoyin kuɗi a kan token ɗin. So lokacin da BNB ya zo wato CD lokacin da ya zo zai fara investing a kan Bitcoin lokacin da ya ji labari a kan Bitcoin. So sai da ya sai da gidan shi ya sai da ya aje aikin shi ya tattara duk wasu kuɗi na shi ya yi investing a Bitcoin amma saboda ya yarda da abin da yake yi da aka samu shekara ɗaya Bitcoin ya zo ya raba kuɗin da ya bashi. Misali ya sa mai 100,000 kuɗin ya suka dawo 50,000 har ma yayin shi take ce mai ya zama wawa bai san abin da yake ba. So amma yana ci gaba da neman ilimi akan blockchain da sauran abubuwa wanda ko ba bai da ko computer bai da ita season ko computer bai da ita kada kai tunanin wani dole ne kana da kuɗi ko computer bai da ita aro yake yana makaranta sai abokan shi sun kwanta suna bacci ya aro computer sai ya zo ya nemi ilimi na blockchain yadda shi ma zai gina blockchain nashi. So ana cikin wannan CZ ya samu ya gina blockchain nashi shine na BNB da ya zo ma yana son ya launching coin nashi bai da kuɗi. Wani abokin shi a lokacin in ba zan manta ba kamar yadda shi CZ da yake bada labari a lokacin akwai wani abokin shi wanda suke building tare wanda shi ma yana building akwai na mata sunan website din wanda lokacin shine farkon launch da aka fara a cryptocurrency. Dan gaskiya a harkar cryptocurrency akwai taimako sosai saboda ni a tunani na ma yawan taimako da ake tsakanin juna har zuwa yau shi ya kawo matakin da blockchain yake matakin da crypto yake yanzu saboda gaskiya ana taimaka ma juna da ilimi da kuɗi da komi ma. Lokacin launchpad na farko da aka fara yi a duniya wani ne ya je ya kawo token nashi ya kawo idea tashi ya zo ya ce gashi ne amma shi baya da kuɗi. A lokacin suka hada mai kuɗi aka zo aka yi launching ɗin a kasuwa kamar yadda aka yi launching ɗin shi Bitcoin. So duk da lokacin ba wani trading ake ba gaskiya babu wanda ma ya san traders babu traders kawai abin da aka sai shi Bitcoin digital asset ne kamar gold yadda ake ajiye shi kamar zinari kamar haka shi mata me ake cewa shi taken ma da ake ma Bitcoin shi ne kamar wani zinari da kamar digital gold ake shi zinari ne wanda shi ba a kai. So gaskiya a yanzu matakin ma da Bitcoin yake ya samu ci gaban da ma daidai da Bitcoin yana da bankori amma ya samu ci gaba a ƙananan shekaru tun daga 2009 zuwa yau a ce Bitcoin 1,000 ya wuce dala 100,000 har dala 100,000 sai ya kai Bitcoin. So wannan kuma Bitcoin ya fara ne da kuɗi da ko dala ɗaya ba su kai ba. So a yau wannan abubuwan su ne ake dubawa na wa'anda me suka yi baya irin su CD me suka yi baya su ba kuɗi gare su ba amma sun tsaya sun jajirce a hidimai kuma sun yarda da abin da suke yi shi yasa har suka kawo wannan mataki da suke yanzu. So daga nan dai hidimar blockchain tana ta ci gaba wanda a cikin hidimar blockchain da tana ta ci gaba yanzu ana ta samun ayyuka ko ƙananan irin muna samun ayyukan da za ka yi insha Allah ne za ka dinga samun wani abu har ka yana kai matakin da ake so a kai. So yana daga cikin abin da nake son wani a wannan taron mu da ake wanda yake da wannan sha'awa ko wanda yake ya ci gaba da yi abin da yake kuma sannan ilimi shi ne jigo gaskiya saboda duk wanda kaga ya zama wani abu a wannan hidimar yadda ya ilimi gaskiya dole sai yana da ilimi dole sai yana da ilimi dole ya kane ilimi kuma ilimin nan kyauta yake ba ka buƙatar ka biya wani ko duk wasu makarantu da kake gani ana gudu ana cewa 150,000 200,000 wallahi da aikin banza ne ba wai ina zaɗin su ko na ku amma wallahi ko baka da kuɗi kar ka sa mana dole da ka shiga wata makaranta dan su ma ba makarantar suka shiga ba buge suka je YouTube suka yi ta kallo ɗaya su ne suka shiga makaranta suka biya kuɗi dan ko su CD ba biya kuɗi suka yi hakuya musu ba yawa abin da yasa nake faɗa wannan magana ba wai ina kashe masu academy bane ba ina son mutane su ƙara kwarin gwiwa kada wani ya je an ce za ka biya 150,000 ka shiga wata academy ka ce ni ban da kuɗi sai na samu kuɗi ilimin ne yana nan a YouTube kuma yanzu mun samu ci gaba akwai mutane Hausawa yanzu da suke bada ilimi a YouTube din nan kyauta wanda tun sun san documentary har zuwa yanzu akwai YouTubers Hausawa suna bada gudunmawa wannan hidima duk wani abu da kake bukata ka sani wancan ma da kaga sun buɗe academy wannan YouTube din can suka tafi can suka nemo ilimin nan suke zuwa suna babu so wanda yake da kuɗi ya shiga academy dan baka da kuɗi ka tayi YouTube ka sa data ka tayi YouTube in ma na browser za ka dinga na browser ka tsaya ka nemi ilimi shi ne koyo in kana da ilimi wallahi ka yi kare kai a kuɗi kawai lokacin ka zai zo in dai kana ka jajirce ka nemi ilimi kuma ka san me za ka yi za a yi blockchain akwai abubuwa da yawa da ake yi akwai damammaki sosai da aka samu yanzu kuma yin rubutu kake za ka samu kuɗi a blockchain akwai wanda yana samun saboda miliyan 1 da rubutu kawai kuma bai iya rubutu so ɗaya a sati ba to amma wannan rubutun misali dole sai ka je ka koya sai ka fahimci yadda ake sai ka je ka duba da gaisuwa da suke rubutun ya suke rubutun kuma akan me suke rubutun tunda ko za ka rubuta yanzu kamar misali za ka yi rubutu akan ton blockchain misali
za ka je ka nemi shi top blockchain din nan ya yake, ka shiga YouTube ka duba ka ga shi ya yake misali me suka zo yin building, wani ci gaba suke son kawowa, su wane ne founders nasu, so me suka zo yi, yaushe suka fara, kuma ina ne mafitar su, saboda yanzu ba kowane project bane na crypto na gaskiya, akwai project da yawa wanda ana yin su na ƙarya, wasu ma project da yin ya wuta ya bawo, akwai desk trading da ake cewa, ko ce desk trading da ake cewa, wanda wani coin ɗin ma bai kai awa 3 ba, wani awa 4, wani awa 5, a da kawo farkon cryptocurrency ana iya wata guda ba a lokacin da wani token a cryptocurrency ba, amma yanzu ta kai da ta kawo shi ko da muke wannan taron an kirkiri coins a cryptocurrency sun yi 100 wallahi, kuma da nan sun ba kai sai 100 wannan aka kirkira duk cikin minti daya ana iya kirkira coins guda 50 akan BNB chain, wanda akwai Ethereum, akwai Solana, wanda shi Solana ma shi ne karshe a cikin minti daya ana iya kirkira coins guda 1000 a cikin Solana, a cikin minti daya ana iya kirkira coins guda 1000 kuma kudi za a ja ta sa wannan coins din, so kai a matsayin ka wanda ka zo koyon cryptocurrency ba irin wannan coins din bane ba a gaban ka, ba magana wai kace za ka je ka fara sayan coins bane kana addu'a, ka fara bincike akan ilimin ka fara sanin fundamental analysis ɗin ka, yau ma kana son ka san token, sannan ka san technical analysis, sannan ka san wasu abubuwa in ma kai trader kake son ka zama. Yanzu a kuma da su yin crypto ne na gaskiya amma ba su yi trader, kamar sai irin su Sisi ya wani ya kara wani ce shi bai iya technical analysis ba, kuma da gaske yake bai iya technical analysis da ake trading da shi ba wannan, wanda yanzu ƙananan traders ma ka sanar suna ta cash out da kuɗi, wanda future trading yanzu shi yake ake ta duk da ba mutane shawara su shiga wannan ilimin misali, hidima ce wanda dole ya kana da ilimi, kuma ko ma kana da ilimin hidima ce mai haƙari sosai, so akwai mutane ƙananan wanda suke ta samun kuɗi a wannan ilimin, so manyan su yanzu ba ma trading bane gaban su, ba su yin trader, kamar maganar da na kawo abin da yasa nake yin misali da mutanenmu, saboda gare ka yi misali da naka, akwai Abubakar Nura Khalil dan Funtuwa, kamar shi Bitcoin ko da contributor ne, ba trader bane ba, contributor ne a Bitcoin kuma aka yarda da abin da ya a Bitcoin. Kun ga kausato shi daga moto bai nan, kuma mutane nan ba ana karya bane ba, bari a ba su cin hanci, kuma mutum nan ko shekara 30 bai shekara 31 ai shekara 30 yanzu maganar da ake yi, so amma kuma dan Funtuwa ne yanzu haka yana Poland, wani kamfani sun ba shi wani sabon agreement ya cike wani sabon contract, so irin wannan developers din sun yi suna ne ta bata dare da suka yi na haƙuri da suka da jajircewa da koyo da suka yi akan developing da sauran duk wani abu da za ka ga mutum ya zama ya ci gaba, sai da ya tsaya bata lokaci ya yi haƙuri, kuma shi ba kuɗi gare ba, ya tsaya ya jajirce ya haƙuri ya kawo inda yake yanzu. So kamar yadda nake baku misali da Tom blockchain, yanzu a Tom blockchain suna buƙatar contributors, ko yace akwai contributors da yawa a Tom blockchain sosai, kuma suna amfana da ilimi. A crypto contribution ya yi yawa gaskiya, babu wanda zai zo ya baka aiki haka nan bai ga kana da wani abu da zai iya baka aiki ba gaskiya, dole sai ka nuna proof of work, dole sai ka nuna me ka taɓa yi, ko kuma me ka iya, ko me ka yi gaba, ko me za ka yi. Kamar yanzu za ka contributing a Tom blockchain, misali kai content creator ne, kana da sha'awar rubutu, za ka je ka koyi ya ake rubutu na crypto, sannan kuma abin da za ka yi rubutun a kan shi misali sai ka san me ka za ka zo ka fara rubutu, ba tambaya za ka yi ba, zuwa za ka yi kawai ka fara kana takin ɗin project ɗin. So daga lokacin da ka fara magana a wannan shi kamar misali Tom blockchain da muke misali da shi, a lokacin da ka fara rubutu a kansu, kana kawo update a kansu, kana rubutu na ilimi, kana tagging ɗinsu, ko ba ka da followers za a yi following ɗinka, ko ba ka da followers za a yi following ɗinka inda ka ce Twitter, ba Facebook za ka tsaya ba wani wuri za ka tsaya ba, Twitter za ka je kana yin posting, in dai kana posting shi algorithm na Twitter yana kai karamin account zuwa babban account. Kuma yan Twitter, yan crypto in ka je kana sashen ɗinsu ba su da bakin ciki, ba su da hasada, in dai kana contributing za ka ga sun yi following naka, in dai kana contributing za ka ga sun yi following naka. Yanzu me Tom blockchain gaba daya, ko in ce founder wanda ke shugabantar Tom blockchain, Tom Foundation da Tom blockchain gaba daya suna following ina a Twitter. To saboda me suke following ina a Twitter? Kawai saboda sun ga irin gudunmuwar da nake ba su. So wannan following ɗin kawai da suka yi min a Twitter ya ba da damar za a iya ba da aiki. Babban project zai iya man biya mai ba da wannan aikin. Ni business developer ne, kai ma za ka iya zaɓa abin da za ka yi a crypto, ba dole sai kana da followers ba. Wannan Twitter in kace ka rike ta, kana yin posting, kana yin ilimi akan abin da za ka yi, kana yin posting akai, algorithm zai ce da kai za ka samu followers, kai following ɗinka, wata rana ko baka nema aiki ba za a ga ɗinka amma magana aiki. Akwai aiki da yawa wanda na gani, wani aikin ma
wallahi ya da akwai da yake da ya taba dubawa a cikin wannan shekara 2024 tun 2023 ya kai mun magana aikin sai da nake zuwa telegram ina message sun yawa nake ganin an mun magana akan yanzu yin wannan aiki so me dalilin da yasa aka yi wannan magana saboda an ga dai contributor a wani project can daban wanda ba ma biya na suka ba amma an zo saboda wannan kokarin na wurin haɗari an zo an bada aiki so irin wannan damun wankin bai buƙatar connection in dai ka zo kai following din mutane masu ɗibi kamar Twitter akwai mutane Hausawa sosai yanzu da yake son shiga ilimin yanzu in ka ce Twitter za ka je ka ɗan nemi turancin ka ɗan rangai ChatGPT ya zama mentor naka ko wani AI saboda yanzu ba kowa zai ɓata lokaci ba ya mentoring ɗinka kowa mai tashi yake nema magana gaskiya kenan kowa mai tashi yake nema sai dai ka je Twitter ana buɗe space sosai na ƙara ilimi so in ka tayi nan gudanar za ka samu ilimi sosai in ka tayi YouTube za ka samu ilimi sosai akwai abubuwa da yawa da za ka yi kamar yadda na yi magana akan rubutu so haka akwai abubuwa da za ka yi akwai kan za ka iya tara followers akwai wanda su kan followers gare su ba wani ilimi gare su ba rubutun ma ni da sai an masu wasu ma ya san dai sun ba ChatGPT ya basu rubutun an tace a je a rubuta a biya su dala $100 project zai iya ba magana yanzu kuma a Facebook akwai wani mutum da na sani wani bature ne ya taba ban DM a Facebook kawai saboda ya san maybe ya taba ganin ne contribution a gurin ban dai sani ba amma dai haka ne ba zai zo ban magana ba dole akwai abin da ya gani ina yi kana ya zo ban magana ya ma DM yana sa musu wata talla duk person da abin da ya ce zai riga biya na dala 20 kun ga kana kuɗi da su a gurin shi ko tsayawa ba ni ba na ce ya biya dala 20 din kuma nan take turo wata kan ya post din kaga dalilin da yasa yau ban wannan abu saboda maybe ya taba ganin wani aiki na maybe ya taba gani na contribution a wani guri yanzu a Najeriya a ce za ka yi postin ɗaya a Facebook ko a Twitter za a biya ka dala 30 wajen 30,000 da wani abu kenan dala tana wajen 1,500 yanzu so in ka baka dala 20 zai kama wajen 30,000 kenan so a postin ɗaya za ka yi wannan ko ba wasu followers ba ne na tara sosai saboda ni ba ma neman followers nake ba na yi mai da hankali akan business development shi kuma business development ba buƙatar followers naka dai alhamdulillah muna da mabiya sosai alhamdulillah su ma suna taimakawa su amma ina ƙara nuna wa mutane ba wai dole ne kana da followers za ka samu aiki ba akwai wanda a Facebook yana da followers sun kai 100,000 a Twitter yana da followers sun kai 60,000 amma mai follower 1,000 wallahi yana iya samun yin shi kuɗi a Twitter wallahi yana kawai me za ka yi me kake yi wani irin aiki kake yi shi abinda kake ana abin da ne shi su tura nan ba su da irin wannan jin zani na Najeriya ko wai a ce dole ne ka san wani za su duba wanda kawai da yake aikin me kake yi so ala kullu hal abin da nake sai nuna mutane shi ne ilimi dai shi ne sosai ilimi shi ne sosai shi da centralized finance din nan shi ya kawo ci gaba sosai yanzu kawo misali su top 5 ga sanan gurare a cikin last month yadda daga sun hinda wata sanarwa za su riga ba developers dala 10,000 kyauta grant amma sai ya zama cewa kai developer ne misali ka iya coding ka zo ka fahimci kowane blockchain yanzu misali saboda akwai web3 akwai web2 idan akwai ƙananan developers misali na web2 wanda suke kirkirar application ko irin data application da sauran application so irin wannan developers ɗin in suka koma web3 suka karanci solidity ko kuma suka karanci yaren top blockchain na developing na coding nasu so da sauran blockchain da yawa kai ma za ka iya inda kana da ra'ayi kyauta ake yi da katin YouTube akwai DM University suna nan da video sun yi 100 akan YouTube nasu suna nan playlist ga sanin da ka duba post ne guda kyauta ba za ka biya ba in certificate kake so akwai university a Jami'ar University wanda su ma kyauta suke yi da kayi sace kan cike ka ba hankali za su baka admission kuma kyauta za su kai kuma ka samu mentorship a Discord nasu kyauta kuma sannan in ka gama ka zo kai developing wani project kamar misali akan su Stonefy wajen da centralized exchange ita ce ta farko akan Tom blockchain ita ce farkon DEX a Tom blockchain kuma ita ce take juya kuɗi ita ce ake duk wani transaction da kuke gani ake yi a Tom blockchain kamar yadda wancan shekara da wannan shekara an yi airdrop sosai akan Tom blockchain wanda shi yasa mutane da yawa suka san Tom blockchain so wannan ita Stonefy ita ce jigo a wannan tahiya ta Tom blockchain ita ce babban DEX da ake takama da ita a Tom blockchain so yanzu haka suna da tsarin ba da dala 10,000 ga duk wanda ya zo ya zama developer ya zo ya kirkiri wani abu ya amfani da SDK nasu kyauta ne kuma in kai amfani da su za su baka dala 10,000 inda sun ga project naka idea taka tana da kyau kuma idea da kuke gani akwai project da yawa kamar yadda nace a gidan Solana da gidan Ethereum da gidan BNB ana zuwa kirkiro wasu ma ba su da utility wasu token din
so wallahi da yawan mu Hausawa muna da idea kawai dai mutum bai san yadda zai yi bane ba saboda turawa nan bukatar idea suke ni yanzu akwai mutane turawa da na haɗa da wani kamfani wanda saboda su taimake su a ba su kuɗi a project na saboda ba su da akwai wanda na sani wani project ne gare shi na AI a kan salo da yi shi kawai project ɗin abin da za a rinka yi a Discord project ɗin yake kawai za a rinka sayan shi wanda AI ɗin zai rinka ma analysis da baka token ɗin da za ka je ka sa irin wannan bana ko a cikin blockchain na Solana. So mai project ɗin ni a matsayin na business developer akwai kamfanin da ke amfani da shi muka fara magana da shi na haɗa shi da kamfanin bature amma dole ya tabi na hankali na haɗa shi da kamfanin kuma yanzu haka na haɗa shi da kamfanin ba sani ko sun bai founder so irin wannan akwai kamfanika da yawa waɗanda su turawa ne ba su da idea kawai sun zo sun buɗe kamfani ne sun aje kuɗi kawai so suke wani ya zo ya kawo ta idea ya rubuta ta ko da ba a developing ɗinta ba a rubuta ta za ka samu contributors wanda za su zo su ma su ma contribution su zo a fara ginawa ko a zo a yi design din UI UX nashi a hito da shi suna shirye da su baka akwai hackathon da yawa da ake a crypto akwai hackathon da yawa da ake a crypto kawai in kai developer ne ka zo ka nuna basira ka wace idea ka bari idea kuma da kuke gani ba wai dole ne wata babbar idea ba saboda da turawa din yanzu cryptocurrency yawancin abubuwan da ake idea yanzu wata karama idea ma da kare na sai ka ji karama idea wanda kare na sai ka ga an zo an shi ta an ba mutane mahaukata wani project din ma bai da wani utility kawai an yi shi ne an kira token nashi bai da wani utility kawai yanzu kamar misali project application da mutanen ba suke yi an ga akwai masu application din data ba ma mutum ne ba mutum biyu ba akwai irin su so inda za ka zo ka ɗauko wannan idea ka kawo ta a cikin cryptocurrency ka ce wannan data ba da kuɗi ne da za a saye ta ba da wani token za a saye ta kamar misali na Tom blockchain misali sai ka ce duk transaction din da za a yi da bonds din Tom blockchain za a yi amfani ka zo a gina application din ai komi ba ka buƙatar ka advertise din shi akwai form da za ka je gaskiya a ƙarƙashin Tom blockchain in suka zo suka duba suka ga da gaske kake ba samun nasu za su yi ba za su baka kuɗi mafi karancin kudin da ake badawa ake taimakon developers shi ne $10,000 $5,000 karamin kudi na ma $5,000 da ake badawa wanda project din duka abu da za ka kashe so su suna bada kudi da yadda za ka zo kai developing ba wai wannan lokacin suke kallo ba su suna tunanin shekara 10 shekara 20 ya wannan project din zai kasance mutum nawa zai kawo shi yasa Boston Pi za ka ga wannan watan sai da suka kawo wani abin nan wani grant program har yanzu ana yin shi in kai da developer ne ko kuma kana da wata idea ka zo ka rubuta duk irin wannan abubuwan misali in ka shiga YouTube za ka rinka yin sacin da Hausa za ka ga mutane da yawa wanda suna da magana in kana jin turanci sosai kai magana da turanci a YouTube za ka ga mutane da yawa wanda suke yin magana akan wannan abu a YouTube so shi yasa komi yana buƙatar jajircewa yana buƙatar sani sosai ka zurfafa tunaninka kuma ka bibiyi wanda suke yin wannan abubuwa a Twitter sosai akwai mutane sosai da suke bada contribution ba tare da an da su ko ba saboda suna kallon gobansu suna bada contribution sosai wani zai iya hosting din Twitter ta 1 hour in ba zan manta ba a arewa akwai ɗan adamawa wanda ya ce shi ya zo da musti wani tonsa indicator ne na Tom blockchain cewa ‘yan arewa su zo su kawo idea shi zai kai mutum blockchain inda wannan idea ta yi ba ka buƙatar kobiya ka zo ka kawo idea kawai ka kawo idea a wancan project ɗin kai wani solution za ka kawo akwai project da yawa sun kawo solution mai kyau wasu project ɗin sun kawo solution ɗin da ba mai kai ya kawo ba yanzu kawo misali da dai akan wannan application data in ka kalle za ka ga ba wani abu ne ba sosai amma su tura in ka kai musu za su ga lalle wannan data ce za a rinka saye kuma za a rinka transaction da coins nasu kuma ga proof of work ka kawo ga rubuce-rubuce ka kawo kuma dama kana yin contribution a wasu abubuwa kuma akwai wanda ka sani kana bibiyar wasu kana faɗar da wasu kana commenting a Twitter saboda commenting da kuke gani a Twitter manyan account yana da matuƙar amfani sosai saboda wanda baka tunani sai ka ga ya ma reply wanda baka tunani sai ka ga ya follow ɗinka wanda baka tunani sai ka ga ya ma magana a DM in yaga kana ba da wani quality na wasu abubuwa yanzu misali inda za ku gane hidimar web ta ci gaba yanzu ba magana certificate naka ake ba magana ka je kai karatu ka dawo da kwali turawa ba za su baka aiki da wannan kwalin ba a'a dole sai ka kawo wani abu ko ka karɓi software dole sai ka kawo wata software ka taɓa yi misali dole za su baka aiki yanzu Elon Musk kwanaki magana yayi a tweet ya ce duk wanda ya taɓa yin suna neman software engineer
amma abin da suke so kawai ka tura masa abin da su a email nasu ka tura musu GitHub naka shi ne ya kunshi duk wasu bayanai na wani contribution da ka taba yi ko wani development da ka taba yi, so in sun duba za su iya ɗaukar ka. Akwai mutane da yawa a Najeriya wanda suna aiki da Google, kamfanin Google da kuka gani yanzu. Akwai mutane da yawa wanda suna aiki a kamfanin Google kuma developers ne. So irin wannan abubuwan akwai su sosai. Akwai content writing kamar da ne magana rubutu, shi ma yana ɗaya ga cikin abin da ke taimakawa. Sannan ka zo ma ka dan samu follows ko da 1000 ne, ko da follow za ka iya shiga Twitter ka samu follows 1000. In dai ka fahimci yadda wani blockchain yake, ko kamar yanzu ba misali Stompy, duk rubutun da za ku gani ana yi a Stompy a Twitter biya ake yi. Ɗaya da wanda ba su biya, wanda ba su daɗe da wahala ba. Tom blockchain ko bidiyo kake yi musu, duk wasu videos da za ka gani ana ɗaurawa a Twitter ko wani abu. Kai ko YouTube manya da ka sani in ka ga sun yi post ɗin wani project sun ce ka ne kai biyan sa haka. So da abin da za ka yi sai an biya ka. In dai ka taɓa yin contribution an ga cewa za ka iya ba. Amma haka nan ba ka taɓa yin wani abu za ka ɗauki kuɗi a baka ba. So ina ga insha Allah wannan shi ne bayanin da zan yi. Inda wanda yake da wani tambaya insha Allah zan yi ansa in Allah da, ko kuma wanda shi ma zai ƙara mana wani sai a kawai ne insha Allah. Masha Allah, mun saurari jawabin daga wanda ya kawo